Kai. Kisa nake following da mutum. Wallahi mugu ɗaya sani. Wallahi. Ai arje ya comedy. Sosai. Ka jira Allah ji dole su. La. Sun jaye da ta kare. Jihu yanzu Wanga walakanci. ban daɗe da sayan datan nan dukkan minti 30. Wai ban da data in sai data. Bace ne ka sai. Tuki ce. Subhanallah. Data 2000 ana cewa ta kare da dan kalan kuma. Gaskiya ni ban san yadda zan yi ba. Gaskiya. Ban san haka shekaran jiya ina sayan data. Minti 30 wai na sa wai sai suka kama yaman yawo wai. Wai ta kare. Ni ba ina ganin gaba dai ma zan. ko dai in bar kamfanin gara nake sayan da wai ko tashi za mu wajen mai inda muka saura tun mu tashi mu je can inda muka sauro datan nan zaka diba to gaskiya mu tashi alaikum assalam lokaci na shiga cikin magana ku amma na ji kamar kuna magana data data ce yanzu mai gida diba tuge ko ya so ta kare tuge minti biyu muka yi a Facebook wai ta kare Bidimet ka je kai download ina ne download babu wani download ko film guda ban kalla ba to tsaya kai mu je mu koma tsaya ni na san matsalar ku mece ce matsalar ni na san matsalar ku to zuwa kuke kuna biya arha kuna sayan data mara inganci ba arha ba da data kuke sayan mara inganci da tsare sai mai ita nawa sai ma da tuge 800 kuma ta kare babu ko zo ku tsaurara ina da maganin matsalar kuma kai ban gaya ma ba jiya ma na sayi ta kare ina da maganin matsalar ku to bari ku zauna yawa ai duk kuna da wayoyi na Android to bari in ba ku sirri abinda kake gani na online ko da yaushe ba ni YouTube ba ni TikTok ba ni Opera ba ni Bidimet duk wata kafafen sada zumunta ina yi fa na ga sako baya wuce ka da wangin sai in kwashe kwana guda da kwana guda kuma ina YouTube wangin kaji don Allah wani irin app ne wannan app shine zan yi kokari yanzu in faɗa maka yawa ba ma kai ka sai ba haka sai ka ci riba bayan sayan ma mutane yanzu ni zan iya sauke app din sannan in download shi kuma sai kama sayan ma mutane ka samu rabon abinci mutuni na dama ta zo to abin ku bari ku gani kasuwancin data za mu bari in zauna saboda abin nan da gaske ne kana ji ka waya ba shi za ka shiga za ka shiga tashi da kuma ni na zauna kwatanta mana yadda abin ne yawwa za ka yanzu malamin mu ne za ka je yanar gizo www.arammadata.com.ng in za ka yi ta yanar gizo in za ka je Play Store wanga na Android za ka sa Aramma Data za su baka shi alhamdulillah sai ka sauki alhamdulillah wahala ka guda da shi ka yi creating din profile ɗinka ka sa sunanka da password ɗinka ta yadda za ka ba shi ya mana creating din kawo ku gani yawwa ina garzaya a ofishin su da ke Nato area sabon bakciya ne ibajin sama shago na uku yana na rubuta mishi Aramma Data ga mai bukata zai iya tuntuɓa mu ta lamba waya kamar haka 070-157-288-9 kada kuma a baku labari domin gara wannan gara fasa ta wuce ku a nan ne nake cewa mu more data lafiya